Gaskiya wasu maza ne, wasu ko maza suka zo rakiya. Ana da gaske? Da gaske mana. In ba dan da na yi aure ba ai da kullum tare za mu kasance da ni da kai. Da ko ni zan biya kuɗin auren. Dan yawa Allah? Haba dai kullum ina gayyata ka zo. Ki ce kin ji normal yadda kike so. A daidai na ji shi da nake so mana. Ni wallahi wankan ne ba tun na ba na gaji. Ka tashi haba ka yi wanka sai ka zo ka ci abinci. Aje ki za a yi A'a na ma ni da shi tuntuni kawai jiran nake kai idan ka tashi daga bacci ka yi wanka. Yanzu sai ka je ka ci abinci. Mai gidan ne. Sake kafinta ne na zo gyara mata gado ne ya samu matsala. To, ka san dai case importance babban case ne. Bawan Allah tsakaninka da Allah da annabi. Me ya kai ka gida wannan bawan Allah? Ni dai suna na sake kafinta. Kuma ni ina gyara mata gado da waƙar da kowai kun za ka tambaye ta ma na zo gyara mata gado ne to ka san yanayin abubuwa. Shi mutum ya sa zargi haka to dai ganna wadaka ina gyara mata fulobet wato karfan gado a katakon da na kasan gado sai tunanin kamar wani abu ne shi ne sai ke zargin cewa kamar ko na zo zan yi lalata da matar shi kuma a gaske ba haka bane wannan shi ne gaskiyar lamarin bawan Allah ya abin ya kasance bawan Allah ka natsu kai bayani ka natsu nan da kake gaban alkali ne saboda haka idan baya da gaskiya dole a hukunta natsu kai bayani ka natsu kai bayani Allah bai haka ne magana shi yake. Dama haka yake. Haka yake. To. Allah ya tarbi kai mai shari'a. Na ji an bato kamar gadi. Gidansu da mai gadi ne wai? Akwai mai gadi. To ya kamata a ga mai gadin nan. To saboda haka kai yanzu yi kokari mai gadi a iso da shi nan fadi. A'a ba sai a iso da mai gadi ba ai shi ya kamata ya bada shaida. Wannan ba Allah ka ga an ce magana iya magana shi kenan ya riga ya gama magana shi. Ba na fahimtar ka bari aka mai gadi ka ji hakuri. Tashi ka samu ka je duk inda mai gadi yake ka je ka kama shi. To baka da matsala. Na iya zuwa ba inda zaka je. Ka zauna nan ba inda zaka je. Kuma idan baka da gaskiya bulalai 70 za a ma wannan da kake ganin shi ya taba mu wani kato bulala guda 10 sai da ya suma. Daga kai dai ya hakuri. In kuma ba in kai ne baka da gaskiya bulala sai ta shaka. Na san dai koda baka iya magana ba ai kana jina ko. Ba wani mutu da kake kai kuma idan dai baka da gaskiya wannan kotun da ake nan wurin da kake gani gaskiya ita ke aiki. Saboda haka idan kai ne kwartan ma ka je ka lallaba ka je saboda kaga ba Allah ne bai iya magana ba ka je ka saboda kana ganin aka zo kotu babu shaida babu hujjar da zai kawo ko ka je ka rabe ka shiga gonar shi ko ka dan ban taba gani shi ai kaka damu kai dai kaka damu yanzu nan bai gadi zai Allah ya taimaka mai shari'a ga mai gadin nan ma. To masha Allah shigo da shi Bismillah bismillah. shigo da shi a wani zazzare ido kake kana wani barka sun duba na sani na san dole sai an saci haƙorin fir'auna dole haƙorin fir'auna ya mana ya mana kotun kwartanci ake wannan ba Allah ka san shi na san shi mai gida ne sosai to karan kwartanci ne ya kawo wanga ba Allah ka taba ganin shi wanga ba ina ji wannan shaidar naka ta yau ita ce ta ƙarshe shaidar ƙarshe shaidar ƙarshe kenan saboda haka ka faɗi gaskiya wannan ba Allah in shi ne mai laifi to dole a hukunta shi in kuma wannan ƙazafi an yi mishi to shi ke da laifi za a hukunta shi daidai gwargwado saboda haka idan baka faɗi gaskiya ba bulalai 70 bulala 70 azumi kuma wata 3 kuma anan za a tsare ka saboda haka sai na yi tabbata zan faɗi gaskiya tsakani da Allah ko wai kai dama dukkan haka suke Dukkan su barbara suke. kai